Wannan lokacin ba da jinin dabbobi za mu yi shagali ba, lokaci ne na yin shawarma da jinin ƙananun kwari. Ku sheke kowa da kowa, ku kamo min yasa ta zama amaryata. Ayan labai, kada ka bata albarushinka. Kai! Kai dade ga baki ɗaya waɗannan talakawan sun zama naka, kawai yanzu abin da ya rage maka alkawarin kuɗaɗen nan da ka yi ma. Kana bani su ne kuma zan yi masa cikakken bayani. Sai godiya, wallahi kai abin da ya dace. Kai kuna je a ka'idar wannan yakin da gaba ɗayan ku kun shege. Mai gida ne ya sa kwaso ku amma ba ta ka'ida ba ku da fasfo. Idan kuka sake jami'ai suka kama ku to gaba ɗaya mai da ku can dashi kuma ku shege a can ɗin. To ma da yake zuciyar yin labe mai kyau ce kuma mai tausayawa ce, sai ba mu umarni mu kawo ku nan wajen kuma ya alkawarin zai ba kowan ku aiki. Ku sani daga wannan lokaci rayuwarku ba fata ku bace ta labai ce, saboda haka
ku taso ɗaya bayan ɗaya ku sa hannu kowan ku ya je ci gaba da aiki. Ku to ɗaya bayan ɗaya ku to. Yawa maza sa hannu ana. Me aka rubuta a ciki? Kada ta tuni ka sheke me naka na me aka rubuta. Kawai ka sa hannu da Allah ka ji. Sai na san abin da aka rubuta. Dan me zan yadda na sa hannu ba tare da na san menene a jikin takarda ba kuma me aka rubuta Idan na je na sai da rayuwata kuma ba. Ina jama'a kada kowannen ku ya sa hannu. Kotiya! Kai! Wayo yaro na! Duk wanda ya jayayya da abin da aka ce masa, to wannan shine hukuncinsa. Kun zama mallaki na, abin da nake bukatar shi za ku yi. Nan shine gurin aikinku daga yau. Za a dinga kawo min kaya kuna hawa kuna saukewa. Sannan da sharadi, ba na bukatar kowannen ku ya buɗa domin ganin abin da ake saukewa. Duk kuma wanda tsautsayi ya sa shi ya buɗa to ya buɗa rayuwarsa. Nan duniya ta ce abin da nake so shi ake. Kuma ku lura da 'yan sanda. Duk kuma wanda ya bari 'yan sanda suka kama shi ya ambaci sunana to sai na shake sa. Daga zarar kun ji motsin 'yan sanda ku ɗauka ku yi ta gudu da su, kada ku bari su kama ku. Idan kuma suka kama ku, to da azabar da za su yi muku kada ku sake ku yi magana. In kuka faɗa, to kwanan ku ya gare. Duk kuma wanda suka yi nasarar dawowa da kayan, to zan ba ku jin daɗin da ba ku taɓa tunanin samu ba. Zan ba ku jin daɗi na musamman na inganta rayuwarku, na sa ku zama ababen tsoro. Gudun nan ya isa ka. Ku je ga baki daya! Me za a kawo? Cappuccino da kofi mai karfi. Sace mutane har yanzu bai kau ba a cikin birni. Mun samu labari an sace 'ya ga babban mai masana'antu Mahendra Verma. Kuma bayanin da ya zo gare mu shine, duk da an biya bukatar makwamishinta, ahalinta sun shiga damuwa kasancewar duk da an bashi miliyan 5 da ya bukata har zuwa yau dai bai sako ta ba. Yanzu an shiga rudanin tana raye ko kuwa shi makwamishin ya hallaka ta bayan da ya tabbatar da waɗannan kuɗaɗe sun shiga hannunsa. Wannan shine hoton ita wannan budurwa da aka sace mai suna Samyukta. Ai, kafa 5 inci 11 launi fara. An yi wa Samyukta gani na ƙarshe sanye da shuɗin wando da kuma baƙar riga kamar yadda masaniya ta zo mana. To idan har wannan ce Samyukta, to ita wancan tsayarwa ce. Mun samo daga majiya mai ƙarfi cewa makwamashin wannan budurwa ya kasance jami'in ɗan sanda ne kamar yadda kuka gani a wannan hoton.
sunansa Vijay, kuma karamin sufeta ne a ofishin 'yan sanda na birni uku. Mun samu tabbacin cewa shi wannan makwamishi jami'in ɗan sanda ne kamar yadda aka tabbatar mana a ofishin nasu. To ya kaga kafcan ne? Waye kai? Kai, ban san kai waye ba, amma kai kuskure kuma ba za ka sha a wajena ba. Kai gara ka daina tunanin yadda zaka kama ni, kama fara tunanin inda zaka fece ka buya, ka gane. Jami'i kama tantire ne nasa ba fecewa ba. Zaman Samyukta lafiya shine zaman lafiyarka. Sabanin hakan kuma zai sa karan battana na farko ya somo ta kanka. Fatan sa'a gare ka kai ma. Halo? Yalla bai, kiran da aka yi maka da wannan ɓoyayyar lambar. Ajebu fati ne daga kama a gidan gona. Kwanaki 4 da suka wuce aka sake shi akan beli. Dan bar diddiginsa ta nuna filin wasan golf na Sunray. Ya dai, ba kamata ya ci kana magargama ba, ashe ba kwamshi ka baye? Ni ba kolo bane da zan gudu wai dan kar a kama ni. Ni dan sanda ne mai sanya tsoro a zukatan mutane. Kai da ka san ba zan kyale ka taba al'umma ba, da ka san haka shine har da taba soyayya ta. Faɗa min, gaya min, ina Samyukta take? Ka uwa mace ta kuma kana tambaya ta? Ni na sace ta, ba kai ne ka kiran da kana min ka shiri ba? Na je shagon shan shayin ne don in shege ka. A lokacin sai na ga an sa wannan labaran. Cikin farin cikin haka shine na kira ka akan yadda ka kulle ni, kai ma za a kulle ka, amma ba hannuna a cikin kwamushan. बोलो का तारों का सबका कहना है, 1000 में वो मेरी बहना है. Barka da Nisha. Kai hakuri yaya, abin da na faɗa ma bai kamata ba. Babu damuwa. Na gano miki mayafinki ma. Ta yaya? To ban san datin da zamu karke da su ba. Danwa, shi dai wannan mayafin na kanwata ne. Kanwanan taka ba daddiya ce mutumina. Na gode mutumina. Ku bani mayafinta na kai mata ko, please. Ka kawo mana kanwata ka, he mu kwalbe ta mu bayar da mayafin.
Ina mayafin? Ina mayafin? Hassan da ka ce min kanwata kyakkyawa ce, kwata-kwata hakan bai fusata ni ba, saboda ita ɗin fa kyakkyawa ce, kuma hakan alama ce da take nuna ba za ta yi mana kwantai ba, kuma wannan shine abin da yake faruwa ga yayin talakawa irin mu. Amma ɗaya bahamagen sai ya zo yi magana irin ta basawan baya, wai na kawo musu kanwata, wani wace iriyar banzan magana ce, ya karya min zuciyata. Wayo! Idan na san abin da nake so ya faru, to ya zama dole sai na shege daya. Mu da ba abokai ne, Michael. Ni a guda. Ina kallon ka ne tamkar wani dan uwana da muka fito ciki da kai taimaka ka da kai shege da Kadalla! Kawu? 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 Manju! Manju! Kai mai ɗan yatsa shida, ni ba abokinka ba ne, kuma ba na da wata alaƙa da kai, just kama kawai muka yi. Siddiq! Halo, mai sunana, ka ƙaraso ba, dama kai nake jira. Ka san mafi girman kuskuren da ka aikata, kin gaya wa jami'ai bayanin kamanni da muke yi da kai. Kaga yanzu idan na kashe ku duku biyu, duk duniya babu wani mai kama da bifin kenan. Daga sannan idan na kai gawarka ka ɗauka labarin bifin ya gama. Wanne ne ɗan sa'ad da ya kamata ya gaji sunana ne a cikinku? Kai ne, ko kuma dai shi ne? Bifin, kawai ka kashe ni, amma ka kyala Manju ya tafe sa. Wayo! Irin wannan amintaka haka, har za ka iya bayar da kanka domin shi, gaskiya kana ƙaunarsa, sai dai ƙaunar babu wani amfani da za ta yi muku, ba ta da bambanci da babu. Da kyau, shi yana da 'yan yatsu shida. Manju! Yanzu mun zama daidai kenan.
Manju ya zama zaki. Manju! Babu wani zamani da ya taba zuwa kuma ya shuɗe ba tare da wannan zamani yana tafa da ravanansa ba. Masu buƙatar iko suna da iyakokinsu, sai dai ni nawa ikon baya da iyaka. Shi kuma iko irin namu ba neman sa ake ba. Yana zuwa ya riske ka ne ko kuma a haife ka da shi. Kuma a tattare yake tare da rayukan mutane. Hakanan kuma a tare yake da rayuwarsu. Ejiyar, kada ka yi tunanin hamaganci na ya kai na roƙe ka ka kyale ni, domin na san kai ba mutum ne da kake yin yafiya ba. Sai dai ina so ka sani cewa irin mutuwar da zan yi ita ce wacce za ka yi. Zaki ya sheke damusa, damusa ta sheke kura, kura kuma ta sheke kare, kare kuma ya sheke magi. Sai dai ka sani har yanzu babu wata dabba da ta isa ta sheke zaki.